An tambaye ni wai ko akwai sashe na constitution wato kundin tsarin mulkin Najeriya da ya baiwa shugaban ƙasa power ya iya suspending governor a Najeriya wato zaɓaɓɓen governor. So kamar yadda dai akwai sashe na 305 na constitution na Najeriya da ya baiwa shugaban ƙasa power ya declaring state of emergency a federation ko wani ɓangare na Najeriya. Constitution ya bashi power ya iya declaring state of emergency a kowane part na Najeriya, amma sashen dai bai yi magana akan cewa shi shugaban ƙasan yana da wani power ko wani iko da zai iya wato dakatar da zaɓaɓɓen gwamna ba. Abin da dai doka ta tsara shine 'yan majalisu na jiha na wannan jiha da tana da power da za ta iya tuɓe gwamna idan ya kasance yana yin wani aiki da ya saɓa wa ƙa'idan constitution, amma ba a bayyana wani power ko wani iko da shi shugaban ƙasa yake da shi na ya iya wato tuɓe gwamna mai ci ba wadda aka zaɓe shi. Saboda haka wannan saɓawa ne kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda a matsayinsa na shugaba ban san ya aka yi hakan ba, ko legal advisers ɗinsa ne ba su advising nasa yadda ya dace ba. So wannan dai a taƙaice shine abin da kundin tsarin mulkin ya bayyana. Sunana Barrister Bashir, na gode, sama da bidiyo na gaba.